alhamdulillahi alladhi khalaqa sawwa wa qaddara fahda والذي أتى المرأة فجعله غثاء أحوى والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وعلى آله وصحبه أجمعين لا يقوى مسلمين أركن دي بباتا mutattara dangane da waɗansu cutuka na zaman tare waɗanda aka jarrabe mu da su a rayuwarmu ta yau a cikin jama'a da al'ummar da muke cikinsu. Cutukan da sun yaɗu tsakankanin mutane manya da yara, maza da mata, ba wanda ya tsararre sai wanda Allah ya tsare. Mun tattauna dangane da giba, wato yi da mutane, da annamimanci, wato gulma, da haɗa husuma, da haɗa faɗa tsakanin mutane, da ƙarya, da cutar da mutane da tsinin harshe, da yankewa juna da ƙauracewa juna tsakankanin ‘yan uwa. Tsakankanin dangi, tsakankanin makwabta. Duka waɗannan cutuka ne wanda sun yaɗu a tsakankanin mutane a yau birni da ƙauye. A yanzu zan ƙara mana kaɗan daga cikin irin waɗannan misalai don saboda mu nisance su, mu yi ƙoƙarin tuba daga gare su, mu yi ƙoƙarin tsarkake kawunan mu daga gare su. Cikin irin waɗannan cutuka da ke tsakaninmu akwai cuta ta girman kai da jijji da kai. Abin da ake kira girman kai shine mutum ya rinka jin yafi wane ko su wane, mutum ya rinka ganin fifikonsa akan sauran mutane, mutum ya rinka ganin yana da wata falala ta musamman akan ragowar jama'a gaba ɗayansu. Bisa ga wannan falalar dole su bi shi, dole su saurare shi, dole su kwantar da kansu a gabansa, ko da kuwa a ɗaiɗaikunsu wasunsu suna da wata baiwar da ta fi tashi. Waɗansu suna da wani matsayi a wajen Allah da ya ɗara nashi, suna da wata ƙima da ta ɗara tashi, suna da wani ƙwazon da ya nashi, amma tare da haka mutum ya rika gani ya fi kowa, ya girma kowa, ya ɗara kowa, ya fi kowa falala da daraja, da haka dole kowa da kowa su risina masa su bi shi kan sun ki ko sun so. Abin da ko ake kira da jijji da kai, shi mutum ya rinka ganin aikinsa yana da yawa, na daɗi ina yi. Shekaru kaza kenan ina ciyar da dukiyata, ko ina yada ilimina, ko ina yin amfani da mukamina da matsayina wajen ciyar da al'ummata gaba, wajen ɗaukaka kalmar nan ta musulunci, wajen ɗaukaka matsayin kalimatu shahada, kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mutum ya rinka ganin yawan aikinsa da ya yi jiya, ko shekaran jiya, ko a watan jiya, ko shekarun da suka shuɗe baya. Mutum ya rinka ganin ko hakan ya tsaya ya isa, to wannan shine jijji da kai ko al'ijabu bin nafs. Waɗannan cutuka ne guda biyu, da yawa daga cikin mutane an jarrabe su da su. Cutuka ne guda biyu, ababen zargi a cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki yace tilka darul akhirah nad'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wancan gida na kiyama, wancan gida na lahira, wato aljanna, za mu sanya ta ne, mun tattale ta ne domin waɗanda ba sa son fifiko a ban ƙasa, sannan kuma ba sa nufin fasadi a ban ƙasa, kyakkyawar koma tana tabbata ne ga masu jin tsoron Allah. Malamai suka ce wannan aya ta ba mu labari ne kan cewa aljanna da abin da ke cikin ta dangogin ni'ima waɗanda ba sa gushewa, Ubangiji ta'ala ya yi tattalinsu ne kaɗai domin bayinsa mummunai masu tawaru, masu kaskantar da kai, waɗanda ba sa son nuna mutane ƙafafa da girman kai da jin cewa na fi ka daraja, na fi ka matsayi, na fi ka kaza da kaza. Ubangiji ta'ala ya tanadi aljanna domin irin waɗanda ba sa irin haka ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala tashi fil ardi maraha, kar kai tafiya a ban ƙasa kana mai ƙafafa da taƙama da jijji da kai. Malamai suka ce wannan aya tana hana wato taƙama da jijji da kai, sannan tana yin umarni da tawadu'u dan kofar da kai da kaskantar da kai. Domin abin da ake kira da almarahu shine tsananin farin ciki. Waɗansu malamai suka ce at-takabbur fil mashi, salon tafiyar da ke ɗauke da saƙo na girman kai, ko kuma tajawuzul insani qadrahu, mutum ya baiwa kansa matsayi irin da baya da shi a wajen Allah, ya ɗauka shi ne bayan ko bai isa ya zama kaza din ba. To wannan shine abin da ke kira almarah.
ubangiji ta'ala ya sake cewa a wata ayar wala tusair khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha la tusair khaddaka lin-nas karka juya wa mutane kumatunka ka karkatar da kanka lokacin da ka zo wucewa ta wajen su ko lokacin da suke maka salma ko lokacin da suke maka magana sai ka kauda kai gashi ka ji amma kamar baka ji ba ka fi karfin ka ansa sallamar su ka fi karfin ka fuskance su ka fi karfin ka ansa kiran da suka yi maka Allah madaukakin sarki ya ce kada ka yi haka malaman tafsiri suka ce ma ayar la ta takabbar kar ka yi girman kai fataha qira ibadallah ka zama mai rena mutane kar ka yi haka wa turda anhum bi wajhik ka zama mai kawar da kai ga mutane kada yi haka din idan kallamuka lokacin da suka yi maka magana ubangiji ta'ala ya cike ayar da cewa inna Allah la yuhibbul mukhtalin fakhur ubangiji baya son dukan wani mai takama mai fariya ma'ana mai jijji kai wanda yake alfahari ga waninsa imma saboda dukiya ko saboda wani abu hadisi ya zo a cikin sahihu muslim daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kare a gare shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace wuta da aljanna sun yi bayyaniyar hujja kowace na faɗin matsayinta sai wuta ta ce fiyal jabbaruna wal mutakabbirun ni kam waɗanda a saka a cikina a cika ni da su aljabbarun azzalumai waɗanda suke amfani da kowane irin ƙarfi da Allah ya basu ko ƙarfin tuwo ko ƙarfin kuɗi ko ƙarfin mulki domin zaluntar mutane ko dan shi dan dangi ne ya mursa haƙƙin wani aljabbarun kenan na biyu almutakabbirun masu girman kai da jijji da kai waɗanda suke nuna sun kowa ne wuta ta ce da waɗannan za a cika ni ita ko aljanna sai ta ce fi du'afa'un nasi wa masakinuhum waɗanda za a cika da ni waɗanda za a cika ni da su ne du'afa'un masu raunin mutane wa masakinuhum talakawansu su ne za a cika aljanna da su faqad Allah ta'ala bainahuma ubangiji sai ya zartar da hukunci a tsakanin sai ya ce da su innakil janna rahmati arhamu biki min asha ke aljanna rahmata ce da ke zan yi dama ga wanda na so wa innakin naru azabi wa adhibu biki man asha ke ko wuta azaba ta ce da ke zan yi azaba ga wanda na so walkilai kuma alayhi min uha kowace ɗaya daga cikin ku sai na cika ta da waɗanda suka cancanta a cika da su din ya uwa cikin mutane akwai wanda yake girman kai saboda wadata da Allah ya shi saboda matsayi da yake da shi saboda jagoranci da mulki kalla annal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna dan adam yana shishigi yana ketare iyaka yana ketare matsayinsa dan kawai ya ga yana da wadata inna qaruna kana min qaumi musa fa baga alaihim qaruna da yana cikin mutanen annabi musa amma sai musu girman kai ya musu dawa wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbah mun ba shi dukiya mai tarin yau makullan tasar ma ka samu karti mutum 10 ko sama da haka za su iya daukan su ba akwai cin mutane mai yin girman kai saboda iliminsa akwai wanda yin girman kai saboda matsayinsa da mukaminsa wanda yake kowanne ban mamaki cikin masu girman kai wanda yake girman kai alhalin yana talaka miskini bayar cin ballantana na gobe amma zuciyarsa na cike da kai da haka ma azabarsa ta ɗara sauran a filin girman kai an kai dawa bisu daga Abu Hurairah Allah ya kare yadda a gare su yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace mutum uku ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai musu magana ba a ranar tashin kiyama kuna da azaba mai radadi ga su na farko sai banza ne tsoho mazinaci na biyu malakun kazzabun mai mulki makareci na uku a'ilun mustakbir talaka mai girman kai da jijjiyar kai wannan hadisi imam muslim ya yi malamai suka ce shi tsoho mai yin zina saboda ai dalilan da ke sa a yi jima'i shine karfin sha'awa an fi tsammanin hakan a kwanakin yarinta yaya mutum zai tsufa kuma ya kasance duk da haka sai ya aiwatar da zina shi yasa azabarsa wato take dininkin baninki akan sauran mazinata amma shi ko na biyun mai mulki mai ƙarya an fi tsammanin ƙarya a wajen talaka mai jin tsoron wani saboda dukiyarsa ko saboda mulkinsa amma nan dan me zai yi ƙarya ma'ana yana yi wa waɗanda suke na ƙasa da shi ƙarya shi yasa abin ya fi muni sannan shi kuma na ukun talaka ba a tsammanin girman kai ta tare da talaka dan baya da wani abin da zai girman kai da shi to amma ga talauci gashi shi ne mabukaci zuwa wani sa sama da bukatar wani zuwa gare shi dan da zai girman kai dan haka azabarsa ya kasance za ta zanto an rubanya akan wanda ba shi ba cikin ragowar mutane
yayin uwa girman kai irjo ne, akwai girman kai ga Allah, ga manzon Allah, ga gaskiyar da ta tabbata ta hanyar karantarwar annabi cikin annabawa. Duk wanda yawa Allah girman kai ya ki karɓar abin da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, wahayi da ya gaskata abu kaza shi kuma ya ƙaryata abin, ko wahayin ya ƙaryata shi kuma ya gaskata, dukkan mutumin da ya girman kai irin wannan, to wannan shine girman kan da ke kai mutum zuwa ga kafirci. Mai yin wannan kafiri ne. Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Irin girman kai da ke kai mutum zuwa ga kafirci kenan. Allah ya ce kaza, ka san ya ce, amma kana ganin kai kafin karfin ka suna wannan abin. Manzon Allah ya ce kaza kuma ka san ya ce, ka bincika ka gani da idanka, amma kana ganin kafin karfin ka suna wannan abin. Imma saboda wani wanda ka raina ya riga ka faɗa, imma saboda wani wanda kake ganin ba kowa bane ya riga ka faɗa, imma kai kana ganin karfin mulkinka da girman matsayinka da wadatarka da dukiyarka ka fi karfin a faɗa ma kaza. To irin wannan girman kan kafirci ne, yana nesanta mutum daga cikin aljanna kai shi cikin wutar jahannama. Allah ya tsare. Nau'in girman kai na biyu, girman kai ga ragowar mutane. Mutum baya yawa Allah girman kai ko manzon Allah, baya yawa gaskiya girman kai, to amma kuma yana yawa mutane kallon raini da kallon hadarin kaji, ko an ga shi baya ansawa. In ya fara ganin mutane ba zai musu magana ko sallama ba, kuma ba wai mantuwa ba ko sigaltuwa da wani tunani yasa shi hakan. A'a, kadai raina mutane yana ganin ba su isa ba. Dan me zai gaishe su ko in sun gaishe shi ya rama? Dan me zai mayar da sallama idan an yi masa? Bayan ku shine wane mai matsayi iri kaza da kaza, wanda ake jin kururuwarsa saboda matsayi da kima da yake da ita cikin al'umma. To wannan girman kan mai shi ba kafi bane, amma abin da yayi yana daga cikin kaba'irul dhunub. Waɗannan al'amura guda biyu dukkanin su hadisi daya ya nuna su, wanda Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace, mutum ba zai shiga aljanna ba in a cikin zuciyarsa akwai gurgurdan kwayar zarra neman kai. Sai wani mutum ya ce da shi, ya yi da dama za ga mutum yana son tufafi mai kyau, takalmi mai kyau, shin wannan ba yana cikin girman kai? Sai manzo Allah ce, a'a, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji mai ado ne, mai tsarki ne, kuma yana son tsarki ga mutane. Abin da ake kira da girman kai, batarul haqqi wa gamtun nas. Wa ainihin batarul haqqi, mutum ya ture gaskiya idan ta zo, bayan ko ya san gaskiya ce, shi kansa ya karanta ya bi amma ya ture ta da gangan. To wannan yana kai mutum zuwa kafirci. Na biyu, wa gamtun nas, da yi wa mutane kallon raini. To wannan ba kafirci bane, amma na cikin kaba'ir dhunub. Da haka yayin wa sai mu nisanci girman kai. Abu na biyu, rantsuwa ta ƙarya, mutum ya rantsa Allah akan ƙarya. Ya rantsa da Allah kaza ne bayan ko ya san ba kaza bane ba. Ya rantsa da Allah kaza ba kaza bane bayan ko ya san kaza din kaza ne. Ya rantsa da Allah yana cikin sani. To wannan ita ce al-yaminul ghamus. Al-yaminul ghamus galibi ta fi yaduwa wajen yan kasuwa dan son samun riba gwaggwaba. Wani lokaci a wajajen yan siyasa dan son tara adadi mai yawa na mabiya da yaudara mutane da samun ƙuri'u masu ɗumbin yawa, sai mutum ya rantse da Allah kan ƙarya cewa kaza ne bayan ya san ba kaza bane ba. Ya rantse da Allah akan kaza ɗin nan ba haka yake ba bayan ya san haka ne, ko haka ne kuma bayan ya san ba haka bane ba. Irin wannan rantsuwar tana da haɗari. Sannan kuma akan samu ɗaiɗaikun mutanen da ba 'yan kasuwa ba 'yan siyasa ba, su ma suka yi rantse da Allah kan ƙarya, to wannan yana da haɗari. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abdullah ibn Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace, man halafa ala mali imrin muslimin bighairi haqqihi laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Dukkan wanda ya rantse da Allah dan ya karbi dukiyar wani musulmi dan uwansa ba tare da haƙƙi ba, to zai haɗu da Allah, Allah yana fushi da shi a ranar tashin kiyama. Lokacin da manzon Allah ya faɗa haka, Abdullah dan Mas'ud yace, sai manzon Allah ya kanta mana abin da ke nuna hakan cikin Alqur'ani. Faɗin Allah ta'ala a cikin Ali Imran, innal ladina yashtaruna bi ahdi Allah wa imanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Lalle waɗanda suke sayar da alƙawalin Allah, su musanya alƙawalin Allah wanda ya kamata su rike, amma sai su karya alƙawalin, su musanya rantsuwa da Allah wanda ya kamata su tare hurminta, amma sai su rantsa da Allah kan ƙarya saboda wani ɗan farashi kankane, wata riba ta duniya, wata fa'ida ta duniya ‘yar kankanuwa da za su samu. Duk masu yin irin wannan, Ubangiji ta Allah ba zai musu magana ba ranar tashin kiyama, ba zai dube su ba, ba zai tsarkake su ba daga zunubi kuma da azaba mai raɗaɗi. Wato, manzo Allah ya karanta wannan aya dan ya dace da abin da ya faɗa na hadisi. An kai wani hadisin daga Wa'il ibn Hujr,
yace manzon Allah na zaune wata rana suka wani mutum daga garin Hadramaut da wani ɗan kuma daga garin Kinda suka zo wajen annabi. Sai shi wannan ɗan Hadramaut yace ya manzon Allah, wannan bawan Allah da kake gani ya kwace min filina ko gonata, ya kwace min gonata wadda asalinta ma ta ubana ce, na gaje ta wajen mahaifina. Yazo ya kwace min, dan haka na kawo shi ƙara wajen ka. Sai shi wannan ɗan Kinda yake cewa a'a, ai ƙasa ta ce, dan yanzu a hannuna take, ni ne nake noma ta, ba ya da wani haƙƙi a cikin ta. Sai manzo Allah ya tambaye mai kawo ƙara, yace shin kana da hujja kan haka, kana da shaida? Sai yace a'a, ba ni da shaida. Sai manzo Allah ya ce to tunda ba ka da shaida, bari mu kirawo shi mu ce kai ba shi gonarsa, idan yace ba haka ba tashi ce, sai mu ce to ya rantse. Sai wannan bawan Allah ce, Allah, wannan mutum da kake da gani baya tsoron Allah, zai iya rantsewa da Allah akan ƙarya. In dai kai rantsuwa ne za ta tabbatar masa da gona, to na riga na san ta zama tashi. Dan baya da tsoron Allah, zai iya rantsewa akan ƙarya. Daga nan sai ya zo yace zai rantse. Da yace zai rantse, manzo Allah ya ga lalle ya dauki niyyar rantsewa zai. Sai manzo Allah ya ce, la in halafa ala malin li ya'kulahu zulman, wallahi in ya rantse akan wata dukiyar da zai ci ta bisa ga zalunci, idan a hannata masa ita, la yaltaqiyanna Allah wa huwa anhu zai game da Allah, Allah ya juya masa baya, ba ruwan shi da shi, ba shi ba rahmar ubangiji a ranar tashin kiyama. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Yau da sau nawa mutum suke rawa kan ƙarya da sunan kasuwanci, ya sau nawa mutum ke rawa da kan ƙarya da sunan siyara, ya shiga gidan rediyo kowa ya ji shi, iyayensa su ji shi, surukansa su ji shi, dangin iya da na baba da su ji shi, makwabtansa ma sun san ƙarya yake, kai a gidansa ma wani an san ƙarya yake kafin ma wani na waje, amma yana da tunda zai samu riba kaza, ya ɗaukan wa kansa wannan zai je rantsa da Allah kan ƙarya. Idan ya so ya game da Allah ranar tashin kiyama babu shi babu rahama. Ya yan uwa musulmi, na daga cikin tuka waɗanda suke masu hatsari a tare da mu, harshe biyu, fuska biyu, mutum ya da kai da wata fuskar, ya juya da wata fuskar. Da zo wurin kai faɗo wani zance a gaban ka yana son ka, ya juya baya ya zage ka, ya kamba muka a gaban idanka, in baka nan ya shiga cikin huruminka da mutuncinka. Wannan shine fuska biyu, wannan shine harshe biyu. Wannan hikima ce la khaira fi wudin ri'in mutamallikin, babu alkhairi a cikin kaunar dukkan wani mutum mai iya fadanci, ulul lisani, ga zaƙin baki, wa qalbuhu yatalahabu, amma zuciyarsa kamar harshen wuta. Da baki ya nuna yana tare da kai, zuciyarsa kuma kamar harshen wutan da zai dadara maka ita. Yalqaqi zuhur annahu bika wathiqun, in ya game da kai zai nuna maka shi makarnacinka ne, irin wanda bacin amana tsakaninku. Wa idza tawara anka fawal aqrab, amma in yi juya baya shine konama mai karin harbi tare da kai, yutika min tarfil lisani halawatan, zai baka dadin baki idan ga ka gashi, wa yarubu fika kama yarubu salabu, amma yaudara yake maka irin yaudarar dila. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, za ku sami mutane ma'adini ne, akwai ma'adini na zinari, akwai na azurfa, akwai na ƙarfi, akwai inda idan ka tona ƙasa kawai zaka samu ko toka ko tsafin fani marasa amfani. Yadda ma'adanai suke darajar su ta sha bamban, haka mutane suke darajar su ta sha bamban. Manzo Allah ce khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faqih. Duk waɗanda suke masu kirki wato a lokacin jahiliyya, to a cikin musulunci ma zaka samu masu kirki ne su in sun karanta ne, in sun yi ilimi. Sannan yace zaka samu zababbun mutane game da wannan sha'ani na shugabanci, su ne waɗanda suka fi kowa ƙin shugabanci da tsaron shugabanci. Jama'a suke jawo shi sai ku yi, su kuma suna ƙin abin, har sai da aka samu su sannan suka yi, to su ne zababbu a cikin mutane. Sannan manzo Allah take cewa wa tajiduna shiraran nas, za ku samu mafiya sharrin mutane, sharran nas, mafi sharrin mutane zal wajhaini, mutumin da yake da fuska biyu, ya ji haula bi wajhin wa haula bi wajhin, yazo wajen wannan da wata fuska, yaje wajen wannan da wata fuska, yaje wannan falo da wata fuska a tattauna da shi, yaje wajen falon kuma da wata fuska, ya ruwaito maka kai ma ya ruwaita daga wajenka, ya kawo maka gulma kai ma ya dauki gulma daga wajenka kai wani waje. To wannan sune mafiya sharrin mutane a cikin al'umma. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito da sanadi sahihi, man kana lahu wajhani, duk mai fuska biyu a gidan duniya, kana lahu yawmal qiyamati lisanan min nar, ranar tashin kiyama za a dasa masa harshe biyu na wuta a cikin jahannama. Duk mai harshe biyu, duk mai fuska biyu a gidan duniya, yana tare kafirai, yana tare da mummunai, yana tare da makiyinka, yana tare da masoyinka, yana tare da kai, yana tare mai adawa da kai, adawa irin ta addini.
duk mai fuska biyu a nan gidan duniya ranar tashin kiyama harshe biyu za a yi masa wuta kamar yadda manzo Allah bayyana cikin wannan hadisi. Ya ubangiji muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da siffofinka mafiya kamala ka tsarkake mu daga waɗannan munanan ɗabi'u. Ya ubangiji da inka ne za mu samu tuba daga gare su, da ikonka ne za mu samu tsarkaka gare su ba dan mun isa ba dan dabaran mu ba. Ya ubangiji nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Allahumma hayyi lana min amrina rasada. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل